أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan rana mai albarka ranar 30 ga watan abin nan Ramadan na wannan shekara ta 1441 wanda ya daidai da 23 ga watan 5 na shekara ta 2020 Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi ibadunmu. Wannan zamani na musamman kan nasiha ga 'yan uwa Burazu almajiran malam Ibrahim Al-zakzaky, manyansu da yaransu, musamman ɗaliban ilimi daga cikinsu, kan cewa lokaci ya yi da za mu tausaya wannan aƙida ɗin da wannan mazhaba ta ahlul baiti, abubuwan da muke jawo mata na ɓatanci don ƙoƙarin ganin mun bambanta da sauran al'umma. Lokaci ya yi da za mu yi ƙoƙarin dakatar da wannan ɗin. Tun da mun ce mun karɓi masabin ahlul baiti, to kuma ana jingina mana shi'anci, wato su 'yan harka kenan, tare da cewa tafiyarsu babu shakka ba shi'anci ba ne kamar yadda su da kansu su yi ikirarin wannan a zantuttukan shugabanninsu daban-daban. To amma wani lokaci sukan yi abubuwa kuma a ƙarshe a jingina wa shi'anci. Misali, tsarin ganin wata a wajensu ya sha bamban da fiƙihun duniyar shi a gaba ɗaya da sunna. Zan iya tunawa akwai wani ɗan bidiyo kilif da na gani, ban san yaushe ba ne, wanda aka nuna malam Ibrahim Al-zakzaky yana bayanin usulubin ganin wata a wajen shi, wanda zan so masu sauraro mu saurare shi mu ji abin da yake faɗa dangane da usulubin ganin wata da yanda shi kan shi magana kafin mu ɗaura. Wanda ma ya amince maka ko kai ɗaya ne zai iya, to amma shaidu ya hau kansa wa, in kuma jama'a suka gani da yawan gaske shi na halas, ba mu tambayan adalci. Inda jama'a da yawa suka ga wata an gama. Nan ya kawo 'yan tsoron hanyoyin da ake gane wata. Yanzu ko zan yi karanto mana a gurguje har guda uku. Zurwayan Sayyid Ibn Tawus ne a cikin littafinsa Iqbal, ya ce na tsallake akwai magana dangane da hajji, mawaƙi tulin nasu wal hajji, akwai batun hajji wani alam mun zo ana maganar hajji ma kawo shi. Ya ce na shiga wajen Hassan al-Askari alaihi salam a farkon watan Ramadan. Mutane kuma sun rabu biyu tsakanin mai shakka da wanda ya sakankanci. Wato ana cewa yau ɗaya ga watan Ramadan ne, wasu na cewa ba ɗaya ga wata ba, wasu na cewa Ramadan ya shiga, wasu na cewa shi. Da ya dube ni ya ce kana son in nuna maka in baka wani abu wanda za ka gane Ramadan da shi, ba za ka shaka ba har abada. Na ce bala ya maula. Imanta goma shi da wannan sai ce ka gane da ran da al-muharram ya shiga. Zan maimaita wannan magana da nake ga muku. Wannan magana zan ga muku ba sunansa shari'a ba,
kar mutum ya ce da shi ne ake wannan. Amma akwai wata hanyoyi da mutum mutane za su iya gane wani abu su zama suna da yaƙini ba su da shakku. Kamar misali irin waɗannan imarori din da na faɗa, misali kamar kusufin rana yana warware matsala, an bayyanta ai, amma shari'a ta ce mai amfani da kusufin rana yawwa. Amma da kaga kusufin rana ka san ƙarshen wata, kashe gari 1 ga wata, wannan ka'ida ce amma an san ta, amma ba shari'a ta ce, an bayyanta idan rana da kar a ce wai shine shari'a. Amma zai na iya sa mutum ya zama yana da yaƙini, saboda ya san cewa husufin rana yana zuwa ƙarshen wata. In ya ga husufin wata ya san tsakiyar wata, yana iya ƙara masa yaƙini dangane da lissafinsa, an bayyana yawa. Amma ba mu ce shari'a ta ce da su ake aiki ba, amma akwai hanyar da za ka sami natsuwa a ran. Da wannan abin da ke karanta muku shi irin wannan yake shi Imam Hassan al-Askari yake gaya ma wani mabiyinsa ga yadda za ka gane wata Ramadan ba tare da shakka ba. Yace idan al-Muharram ya shiga, to idan farkon al-Muharram din Lahadi ne to ka ce 1, idan farkonsa Litini ne ka ce 2, riki 2 ce nan. Idan farkonsa Talata ne ka rike 3, idan farkonsa Laraba ne rike 4, in Alhamis ne rike 5, in Juma'a ne rike 6, idan Asabar ne rike 7. To sannan ƙara wannan adadin ko 1 ko 2 ko 3 har zuwa 7 ina, to ƙara da adadin limamanka nawa ne? Yau to ƙara 12 aka. In ka ƙara adadin limamanka 12 to cire 7. Idan sauran ya fi 7 sake cire 7. To idan ka ga 1 ne ya rage, to azumi zai fara Lahadi. In ka ga 2 ne zai fara Litini, hawa haka ba. Da wannan lissafin ne na gaya muku cewa Asabar ne a abin domin al-Muharram ɗinmu ya fara ranar Litini. To Litini 2 kenan, to ƙara adadin limamai nawa kenan? To cire 7, to Asabar kenan. To jama'a, kamar yadda kuka ji wannan bayani na malam Ibrahim Al-zakzaky, yawanci shi dai ya fito fili ya ce wannan bayanin da zai ba shari'a ba kenan. Ya ce amma yana iya nuna wa mutum, yana iya sawa mutum ya sami yaƙini, kamar yadda ya kawo misali da su kusufi na wata ko na rana, da yadda wannan ɗin yake iya ƙara wa mutum yaƙini. Ba mu da matsala da ɗaiɗaiku mun sun yarda da irin waɗannan abubuwan a matsayin mutum na ɗaiɗaiku ya ɗauki hukunci a hannunsa, amma akwai wasu nau'i na ibada wanda jama'i ne, al'amari ne da yake da alaƙa da al'umma. Hatta ganin wata a shari'a za ka samu cewa sahabbai tun a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, abin da ya tabbata ba waɗanda suka ga watan bane suke zuwa su shelanta wa al'umma su sanar da su cewa sun ga wata. Dole sai an kai labarin wa hakimu shar'i. Wannan kuma ka'ida ce a matsayin ɗaiɗaiku. A ɗaiɗaiku idan mutum ya ga wata zai iya ka yadda da waɗannan mutanen guda wanda ya ga wata adalai guda 2 suka sanar da kai sun gani, to kai za ka iya ɗauka, amma ba za ka ilizumta wa al'umma wannan ganin na wata ba, matuƙar ka yadda da waɗannan. Kamar yadda in mutum shi kadai a ƙarƙashin kansa ya gani, ko duk duniya an ce
ba a gani ba, kai ko marja'i ne ya ce maka baka gani ba, in dai ka tabbatar da ka gani za ka yi amfani da shi. Amma wannan yana da alaƙa da lokacin da ilimi bai bunƙasa ba, ta yanda yanzu ilimi ya tantance komai, za a iya tabbatar da haihuwar wata da rashin haihuwarsa. Ba zai yi kaga abin da ba a haifa ba, kuma wannan ilimin da shi ake amfani akan dukkan komai na harkokin rayuwarmu. Ba zai yi ka ɗauki wani ɓangare na ilimi ka yi watsi da wani ba. Yau maraji'inmu suna ɗaukan mawdu'ai na hukunce-hukunce a makarantun ilimi, da shi ake fatawa. Sai zamana malamanmu gaba ɗaya sun tafi akan cewa haihuwar wannan wata ɗin zai kasance ranar juma'a ne, a juma'an ma kusan dab da faɗuwar rana, a lokacin za a haife shi. To kuma in an haifi wata dama sai ya yi wasu awoyi kafin ya iya bayyana ta yadda za a iya ganin shi, musamman can da yammaci ne za a gani. To tun da yammaci ne can dab da faduwar rana, ana haihuwar shi rana ta faɗi, ba zai yi a gan shi ba. Sai zama na ijima'i ne na malamai na makarantar Ahlul Baiti akan gini akan wannan ilimin, da shi ne da yawa daga cikin ababen da ke gudanar da duniyar yau ake amfani da shi akan mawdu'i. A kansa aka ɗaura, suka tafi akan cewa lallai ganin wata zai yi ne ranar Asabar, shi ɗin ma a wasu wajaje, wanda alhamdulillah Najeriya da Afirka suna ciki inda za a gan shi ran Asabar, kuma za a gan shi tarwai. Sai zama wannan ya fi dacewa da ihtiyadi. Amma yan uwanmu mal asafu shadid sai suka nuna cewa ba kawai ba zai yiwu ba, maimakon su farin ciki da gyaran ganin wata yau da ake yi, wanda da mun sha wahala, da ana sabawa duk irin wa'annan nata'ij din da makarantar Ahlul Bait ta tafi a kai na ganin wata, ta yanda wannan ya dinga lizumta mana, muka dinga amfani da fatawar Imam Khomeini qaddasallahu nafsahu zakiya a cikin tahrir wasila juz'i na 1 a kitabus sawm mas'ala ta 18, a inda yake mahimmantar da haɗin kai da ƙoƙarin kan musaba wa sauran al'umman musulmi dangane da ganin wata. A wannan matsala ɗin yana magana ne akan kulli ma marra min annahu yufsidu sawma ada al-baqa alal jana ba alladhi marra tafsilu fihi innama yufsiduhu idza waqa'a an amdin la bidunihi. Yana magana ne akan abubuwan da ke bata azumi. Yace duk bayanin da ya gabata a wannan mas'ala ta 18 akan cewa yana bata azumi, to yana batawa ne idan aka yi shi akan ganganci ba tare ba. To sai gangaro ya gangaro har ya zuwa fakara ta ƙarshe yake cewa walawul taqa min al mukhalifin, da mutum yayi taqiya waɗanda ya saba da su, wato ahlus sunna, fi amrin yarji'u ila fatawahum, dangane da azumi, akan wani lamari da yake komawa fatawan mukhalifai, au hukmuhum, ko kuma a'a ba fatawa bane, mahukuntansu ne waɗanda suke ganin shi jagorori na addini a wajensu, shine hukunci, kamar sanar da ganin wata da sarkin musulmi kan yi da ire-iren wannan, shine hukum. Ya ce to in ya zama na saboda taqiya ka bi al'amarinsu, fala yuftiruhu, to wannan baya bata maka azumi. falawil takaba taqiyatan ma la yara al-mukhalifu muftira, da saboda taqiya ya sa ka aikata abinda wanda ya saba ma baya ganin yana bata azumi, sahha sawmu alal aqwa, azumin ka ya inganta akan fatawa mai karfi. Wa kaza law aftar ka qabla zihabil humra, mu a wajen mu an fi son sai humral mashriqiyya ta tafi sannan kai iftari. Yace to da za ka yi iftari kafin nan, saboda abokanai da ake shan ruwa tare da suna ahlus sunna. Bal wa kaza law aftar yawm shak,
taqiyatan, yace da kai iftari a ranar shakka saboda taqiya don me li hukumi qudatihim bi hasb al mawazin shar'iyya allati indahum, saboda hukuncin masu hukuncinsu, alƙalansu da malamansu da masu bayani akan addini a wajensu bi hasbil mawazini shar'iyyar lati indahum, daidai da ma'aunin shari'ar da ke gurinsu, la yajibu alaihi alqada. Imam Khomeini ya ce ba dole bane sai ka rama ma'a baqa'i shakk alal aqwa, matukar kana shakka ne shi yanzu wannan ranar da suka faɗi cewa sallah ce, sallan ne ko ba sallah bane, shine yawmu shakk. Kana shakka ba ka da yaƙinin cewa fata wasu daidai ne ko ba daidai ba ne, ya ce to matuƙar shakkan na nan ba sai ka rama azumin ba. Na'am, ya ce lau alima, wannan ba shakka kake ba, kana da yaƙini bi anna hukmuhum bil eid, cewa hukuncin da suka yi, suka ce yau idi gobe idi, mukhalifan lil waqi, ya saba wa waqi'i, amma don zaman lafiya da kyautata alaka da al'umma, 'ya'yanka su idi tare da sauran 'ya'yan ahlus sunnan da kuke tare da kai, imam ya ce yajibu alaihi al-iftaru taqiyatan, anan gurin dole ne ku yi idi tare da su a matsayin taqiya, tare da kana da yaƙini. Tahrir wasila shafi na 262, yajibu alaihi al-iftaru taqiyatan wa alaihi al-qada ala al-ahwat. To a nan gurin tunda kana da yaƙinin cewa fatawarsu ta idi kuskure ne, to bayan sallah sai ka rama ɗaya, shi ma ihtiyati wujubi ne. So idan ya zama na don mahimmantar da haɗin kai da zama tare da al'umma, an lizamta maka ka tafi tare da fatawan mahukuntansu, a nan gurin ana nufin malaman wayanda suke da haƙƙin bayani akan addini. To sai dace da alhamdulillahi, dacin mun yi ta fama da matsala akan sai mun ɗaura al'umma akan irin wannan fatawa ɗin. Yanzu alhamdulillahi masarautar mai girma sarkin musulmi da kwamitin ganin wata sun sanya ilimi kamar yadda duk maraji suka sanya ilimi a kai. Maimakon mu karfafi wannan ɗin mu mabiya ahal baiti, a'a muna son dole ne khalif tu'raf, sai mun saba dan a san mu. Saboda haka yau mabiya masabin ahal baiti kusan a duk duniya duk suna azumi, kuma marakis na ilimi sun tabbatar da cewa ba zai yi a ga wata ba. To tun da ba zai yi a gani ba, tsakanin idanka daga nan zuwa sararin samaniya, abin duk da ka gani wanda ya kama da wata ba dole bane ya zama wata, ba dole bane ya zama wata. Ya kamata ka yi kokari wayannan yan uwan da suka bayar da labarin an ga wata, ko a yanzu da wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa jiya juma'a an gan shi, to kaddara ya zama an gan shi, wannan akwai imkaniya din na a gan shi a bangare na shari'a tun da jiya 20 ne, wato yau ina magana a yau 30 ga watan Ramadan, Asabar, jiya 29 ne, kuma inda ya tabbata an gan shi jiya 29 kenan, Asabar yau za a iya tashi da sallah, saboda wutan musulunci dama baya wuce 29, in ba a gani ba ne ma yake zama 30. Rashin ganin shi ne yasa yau muke azumi. To ni nasihan da zan ja hankalin yan uwa ana, musamman ɗaliban ilimi, ya kamata su ji tsoron Allah, waɗanda suke raye a hauzozi. Lokaci yayi da za su dinga faɗa wa kansu gaskiya, su ja mutane akan abin da yake daidai. Ba gwaninta ba ne kai kokarin dole sai ka saba al'umma ko da akan hisabin shari'a. Yau a ka'ida ta shari'a a mahangin ahal baiti, su waɗanda suka yi idi jiya sun tabbatar da cewa sun yi idi ne a cikin azumi, sun tabbatar, son zuciya. Wayannan da suka yi da'awan sun ga wata, yanzu idan ranar 20 ga watan Ramadan sai wasu ko abin nan 25 ko abin da ya kama da haka nan, wani ya zo ya ce maka a iya ga watan Shawwal, in duk duniya sun ce sun ga watan Shawwal sai ka yadda da sun gani?
za su ga abin da ba a haife shi ba ne? Ba haka ake addini ba jama'a. Waɗanda suka iya wasa da azumin mutane suka sa su suka karya azumi a cikin azumi wanda zai lizamta musu kafara, a irin wannan ɗabi'a ce muka yi ta musu nasiha cewa yanzu irin wannan halayen nasu ba kawai yana haifar musu da rashin tabbas akan taharrukat daban-daban da abubuwan da suke yi bane, cewa suna fasaɓawa shari'a. yanzu saboda Allah wannan fatawan da malam Ibrahim Al-zakzaky yi akan littafin da bai iya ya karanta mana nassin shi na larabci ba, bai iya ya faɗi shafin ba, balantana a tantance shin fahimtar da yake yi na karanto bayanin da Hausa da littafin a gabansa da ya jingina hadisi zuwa ga Ibn Tawus, amma martanin larabcin bai iya ya jawo shi ba, balantana ya fassara shi mu iya gane cewa da gaske haka imam ya faɗa. Da farko ba tabbas cewa wannan gaba ɗayan fuka na malaman Shi'a ba wanda ya amfani da wannan fatawa din, saboda haka a risa'il amaliya ba wanda ya kawo salon da ya fitar na ƙidaya da farkon watan Muharram da lissafin da ya kawo aka jingina wa Imam Hassan Al-Askari. Ba wani malamin Shi'a da ya gino akan haka da fa irin wannan, kuma shi da kansa ya ce wannan fa ba shari'a ba ne, amma zai sa mutum ya sami yaƙini. To idan mutum a matsayin shi na ɗaiɗai ko ya sami yaƙini, to don me za a ɗaura wa al'umma a ƙarshe wannan al'umman ta zama ta yi sha bamban da sauran mutane su dinga mana kallon hadarin kaji, su dinga ganin ɗan Shi'a ba waye ba ne. A irin nan ne muke cewa 'yan Burazu dole ne a dinga gaya musu gaskiya. So da yawa suna aikata abubuwa kuma yana cutar da mu, yana taɓa da mu. Imaman ahal baitu kullum suna son mu yi abin da zai dace da al'umma ne, sai inda ya zama dole. A nan gurin ba dole ba ne sai mun saba wa al'umma. Al'umman a daidai lokacin da ita ke da gaskiya, mu ne ba mu da gaskiya. Kullum ya zama na ɓangaren jahilci. Na ga malam Balarabe haka, sai Allah ya saka mai da alheri, ya yi rubutu akan irin wannan din da illar da yake haifarwa wajen ɓatanci wa shi'anci. Sai wani ɗalibin ilimi ɗan harka ya aika mishi da takarda yana suka shi akan wannan. A cikin maganganu abin takaici, yana raye da humusi da hukukun shari'a, sai yana ƙoƙarin nuna cewa hassada ake musu. Kullum da an yi magana wajen ƙoƙarin gyara saboda mu tsira tare, sai su yi ƙoƙarin cewa wai hassada ne, ai harka ita tafi kowace ƙungiya ɗaukaka a 'yan Shi'an Najeriya, wanda ma maudu'in bahasin ba ne. Maudu'in mu na bahasi ba maganar ɗaukaka ta zahiri ta siyasa ba ne, mu ba magana muke ta yawan jama'a ba. Duk yanda ka burin ƙasa, duk yanda ka girma, inda ka gina tafiyarka a jahilci, ka gina tafiyarka a rashin aiki da mawazin da ma'auni na shari'a, to wallahi dole sai ka rushe. Kuma abin da yake faruwa kenan yau, irin wannan sabanin ne ya haifar musu da abin da ya haifar. A duk duniya a lokacin da suka yi fito na fito wajen daga tuta, a duk duniya a lokacin ƙarshen watan Safar ne a lissafin Maraji da irin wannan ilimi din na 2015 ya dace da watan Safar ne a ranar Asabar din, ƙarshen watan Safar ne a wannan shekara din. Amma su kadai ne a duniya suka yi lissafin shi a matsayin ɗaya ga watan Rabi'u Awwal. Saɓanin wannan da sunan za a daga tuta, shi ya haifar da karisan da ya haifar na waƙi'an da ya faru na tsare burutai, wanda ya haifar da abin nan ɗaruruwan shahidan 'yan Shi'a wanda aka kashe shi akan wannan abun, wanda shi ne sanadiyyar rugujewan tafiyan harka har ya haifar da haramta ta a Najeriya kan ganin wata, wanda a lokacin da ba don irin wannan kafiyan na sabawa marja'iyya da sabawa tsarin ilimi na duniya akan ganin wata ba, da wannan abin da ya faru a Zaria wallahi bai faru ba. Saboda lissafin ganin watan Rabi Awwal a ranar 13 ne ga watan Disamba
wanda zai zama ran Lahadi, kuma burutai ya je Zariya ne a ranar Asabar 12 ga watan Disamba. Da kaga an ba su saba wannan magana ganin watan ba, sun bi abin da tsarin Maraji da dukkan lissafin da aka faɗa na ilimi, da sai burutai ya tafi da kwana ɗaya za a je magana daga tuta, ba za a samu wannan matsalar ba, da abubuwan da suka faru ba su faru ba. To ya zuwa yaushe za ku ci gaba da maimaita wannan? Yau duk duniya ba kwa jin kunya? Ranar Kudus da aka yi ijimai a duniya cewa ita ce wannan juma'a din, kun mai da ita a wajen Ramadan, alhali ilimi da tarkizi duk kowa ya tabbatar da cewa a cikin watan Ramadan ne, ƙarshen watan Ramadan, a mafi ƙarancin lissafin da wasu ƙilan za su iya yi su ce ranar 29 ga wata ta yiwu daga shi Asabar ta zama sallah, kamar yadda na ga wasu malamai sun ce sun gani, wanda mu ba ma taƙalidi wa irin wayannan mutane. Wasu sun ce an gan shi a kaza, an gan shi, to amma ko zai iya yiwuwa a lissafi na shari'a a ce za su iya gani, ilimi ne kawai ya kore. Saboda me? Saboda lissafin ganin wata 29 ga wata, saɓanin kuna 'yan Burazu wanda a duniya gaba ɗaya 28 ne ga wata ranar Alhamis. A lissafin duk duniya ran da kuka fara azumi ya sha bamban da lissafin duk duniya. Ya zuwa yaushe za ku ci gaba da yin addini don kawai ku saba mutane, da a irin wannan saɓanin ne kuke kai 'ya'yan mutane ana kashewa. Don haka ku malamai, musamman waɗanda suke karatu a hauzozin ilimi, 'yan harka, ku ji tsoron Allah, ku daina ginuwa akan jahilci. Haka kawai wani lokaci malam ya kirkiri cewa babu amin, da an ce amin amun ne, saboda fim ɗin Annabi Yusuf ana maganan amun, saboda haka dole ne a ƙarshe ka ce ilahi. Alhali ga mafatihul jinan, ga addu'o'i sama da shekara 1000 da suka wuce duk a littattafan 'yan Shi'a ana iya cewa amin. Da gaske amin ba magana, ba yaren larabci ba ne. Inda ba a faɗin amin a cikin sallah, amma don kayi addu'a ka ce amin ma'anan shi Allahumma stajib. Yau har malaman da suke harka a ko'ina za ka gansu a Wilaya TV suna tsoron su ce amin, sai su ce ilahi. Saboda me? Saboda malam ya faɗa. Wani irin takalidi a ama ne? Wani irin takalidi a ama? Kun yi karatu, kun san cewa kun fi malam Ibrahim Al-zakzaky ilimi, kun fi shi sanin abubuwa. Da gaske shugabanku ne a tafiya ta harka. Mu ma duk, ni din nan da nake magana, na yi harka, har ma na zauna a ƙarƙashin shi, har na sa wani littafi a lokacin. Kuma da gaske ne a lokacin da na sa littafin ya fi ni sanin wannan littafin, na karanta a wajen shi. Ni da su Haruna Mu'azzin 80s da suka gabata, wannan shekara sama da 30 da 'yan kai, lokacin da muka yi harka. Amma daga baya yanayi ya ba mu damammakin da muka je muka yi karatu, muka ɗaura a kan inda muka tsaya. So nawa za ka zama ka karantar da ɗalibi ya samu dama ya yi karatu, ya ninka ka ya fika. Malaman da suka karantar da furofesoshi suna nan, wani dama tun da ya karantar da shi a firamare, ilimin shi na sakandare ne bai kara daga inda yake ba, shi kuma ɗalibin ya je jami'a ya digiri na 1 na 2 na 3, a ƙarshe ya ci gaba da bahasi da ilimi, aka mai da shi profesa, amma shi malamin nasa yana nan a can. Wannan ɗabi'i ne. Don me ku iliminku kuna ƙara bunƙasa, wasunku yanzu doktor, amma dukanku a rasa wanda zai kawo gyara, kowa yana tsoro. Yau abubuwa suna ta faruwa, kun bar lamari a hannun jahilai suna gudanarwa. Batancewa shi'anci ya bayyana, don da ma alhamdulillah yanzu al'umma suna bambancewa cewa harka daban, shi'anci daban. To amma duk da haka gaskiya nasiha muke muku, muna tausaya muku. Yanzu waɗanda suka karya azumansu da gangan da sunan fatawar jahilai, waye ce maka, waye ba wannan haƙƙin ya sanar? Kaddara waɗannan mutanen da aka ce a Darul Rahama sun gani da sauran gurare,
su da suka gani su ya lizimta su yi aiki da abin da suka gani sun sami yaki ne. Amma waye ba su haƙƙin irin su malam Abdulhamid Bello, waye ba su haƙƙin sanar da ganin wata a matsayin shi na hakimin shari'i ya hori al'umma da su aje azumi ko su dau azumi? Waye ba shi wannan haƙƙin? Wannan haƙƙi ne in za ka magana da sauran al'umma sai in kana matsayin hakimin shari'i. Amma matsayin ɗaiɗaiku don mutum biyu adalai sun ga wata kowane ne, to ya sha fi waɗanda suka yarda da adalcinsu su aiki da shi. Amma ba su da haƙƙin su tilasta, sai dai su gaya wa hakimin shari'i wanda suke da haƙƙin da za su iya sanar da al'umma, sannan kuma al'umma su yi amfani da sanarwa. Ba mu taɓa gani ba a lokacin annabi ko maraji a sauran gurare a duniyar shi'a wani kawai saboda ya gani ko wancan ya gani wannan ya gani shi kenan sai ya sanar da al'umma. A'a, za a bi ta hanyar maraji ne, su ne hukamu shari'a, su ne hakiman shari'a, su kuma su sanar da al'umma cewa yau rana kaza za a ɗauki azumi ko rana kaza za a aji azumi. Amma ba haka kawai kowane mutum ya naɗa kansa ba, kamar yadda harka take son ta naɗa kanta. Su kullum suna ganin cewa a wajen sabawa hukuma shine gwaninta. Wannan din yana cutar da ku, bai kamata ba. Ya kamata ihtiyadi yana lizimta cewa mutum ya yi kokari ya gaya kai ihtiyadi. Gayar abin da hukunci zai zo shine haramcin yin azumi a ranar sallah, kuma wannan haramcin zai faru ne idan kana da yaƙini cewa ranar sallah ne. Amma Imam Khomeini anan cewa ya yi ma da a ce ka san hukuncinsu da idi kuskure ne. Bari in ƙara maimaita wannan fatawa ɗin, kuskure ne. Law alima bi anna hukmahum bil idi, da kana da ilimi shine yaƙini cewa hukuncin da mahukunta waɗanda suke magana da yawon al'umma hukam na shari'a, kamar mu a ƙasanmu muna da wannan ramzi ne babu shakka. Shugabannin gargajiya ake cewa sarakunanmu, amma kuma asalin abin da ya kafa su gwamnatin musulunci ce da kuke cewa kuna son ku kafa irin tashar Usman dan Fodiyo. Don haka khilafa wannan mutum yake masalawa ko da ta ramzi ne ta gwamnatin Shehu Usman dan Fodiyo, ake ce mishi sarkin musulmi. Sai ka je sauran kasashen da ba su da irin wannan zaka san muhimmancin samun wannan da mu muka yi. Alheri ne a ce muna da irin wannan a ƙasar mu. Lokacin da muke irin su ƙasar Ghana su waye ba su da wannan tarihin, ba su da irin wannan. Amma mu Allah ya ba mu, sai su wayannan suka yi hukunci, sai zama na hukuncin su da idi mukhalifan lil waqi, ya saba waqi. Yajibu alaihi al-iftar taqiyatan, yace wajibi ne kai iftari ranar idin, kai da iyalanka ku yi sallah tare da sauran musulmi, wa alaihi al-qada ala al-ahwat, to bayan sallah sai karama. Don me? Dan a tafi daidai tare da sauran al'umma. Amma yau a Sokoto sai gashi an turo mana hotuna saboda haka a nan gurin imam yake cewa da ya san hukuncinsu ya saba wa wagi'i, to wajibi ne a gansa ya yi iftari a matsayin taƙiya, wato yin taƙiyar wajibi ne, wa alaihi alqada ala al-ahwat, sannan daga baya rama. Me yasa aka yi wannan? Saboda imamai kullum suna son al'umma su tafi tare. Akwai wasu ibadojin jama'i ne, tasirinta a matsayin jama'a, a haɗu al'umman musulmi tare, a yi idi tare, a yi abubuwan bukukuwa da yara tare, yana da wani nau'i mai mahimmancin gaske. Don me kai kullum kake son sai ka saba? Don me ake son a mayar da 'yan shi'a saniya ware a cikin al'ummarsu? Yaushe al'umma za su fahimci mu suna ganin muna kyamasu? Shi yasa wata rana sarkin musulmi ya taɓa faɗin wannan a conference aka fira da shi a Kaduna, yake cewa banda 'yan shi'a ba su ɗauke su musulmi ba. Mu kuma mun yi
su ba mu dama mu bayyanar da alaƙoƙinmu mu bayyana a fadin mai martaba sarkin shi kuma nan akwai waɗanda wahabiyawa ne ba a shirye suke a yadda da shi'anci ba duk da Allah ya tilasta shi'ancin yanzu ya bayyana ta yanda ba wanda ya isa ya cutar da shi a ƙasar nan insha Allah. A ƙarshe ina kira zuwa ga su mabiya, kun ga da yanda ake kaɗa kanku, yanda ake wasa da ku, wani lokaci a gara ku, kalli saɓani a tsakanin wasu 'yan shugabanni na matasa wanda ya haifar da abin da ya haifar na kashe ɗan uwa sakafa a cikin wata mai alfarma a wannan wata na azumi. To irin wannan jahilcin da biyayya ido rufe da kuke wa wa'annan jagororin na harka suke jan kudu, ya kamata ku yi wa kanku faɗa, ku yi wa kanku faɗa. Wannan abun kunya ne, kuma kuna ƙara kunyata kanku. Al'ummar duniya suna ƙara gane ku, musamman mabiya ahlul-baiti a duk duniya, cewa lallai tunaninku akwai matsala, kuma irin gaskiyar mu ita ma tana ƙara bayyana cewa lallai tsarin shugabancin ku akwai matsala. Ba zai yi haka kawai son zuciya. Malam Ibrahim Al-zakzaky kamata shi ya aiki da wannan nazariyar nashi, amma baya da haƙƙin ya ɗaura al'umma gaba ɗaya. Hadisin da ba a tabbatar da ingancin shi ba, ba a iya karanta shi da matanin shi na larabci ba, balantana a gane. Akwai mutane da za su iya ji, in ka ji lafazi daban-daban ne, shi yanda ya fahimta kenan ya faɗa, bai iya jan baki ya fassara ba, kawai ya kalli gundarin rubutun ne yana faɗa da Hausa. Ba mu da tabbas cewa abin da yake faɗa daidai ne, amma tare da haka akan shi ya gina cewa an ga wata kaza. Babu ɗaya daga cikin littattafan addinin musulunci, shi'a da sunna, da suka gina akan irin wannan lissafi ɗin, sai shi kaɗai. Kuma shi da kan shi ce wannan ɗin ba hukunci ne na shari'a ba. To akan haka da irin wannan mabani ɗin suke sabawa, duk wata su saba, duk lokaci, kullum duk abin da al'umma kamar suna jira ne su ga al'umma sun tafi can, wannan ya isa su saba. Kamar yadda ake haka ya fitowa daga Imam Abu Hanifa, yake cewa khalaftu Ja'far bin Muhammad fi kulli shay. Yace shi ya saba wa Imam Sadiq dan ya burge mahukunta a wannan lokacin akan komai. Aka ce kaif, yace hatta a sujjada shi da yanda yake sujjada sai da saba. Yace da yake a sujjada ya tabbatar da ba zai iya leƙawa ya gani ba. Imam Sadiq yana buɗe idanunsa ne ko kuwa yana rufe su, saboda haka shi in ya tashi sallah sai ya rufe ido ɗaya buɗe ɗaya dan da ya saba. Ana nakalto wannan ɗin a jingina cewa har ya zama na birgewa a bincika a gaya Imam Sadiq ya tafi akai, sai kuma sai su saba. To mu ba haka muke ba, ana bin shari'a ne saboda shari'a. Sai a inda mikidari na lazimi ya zama da dole sai an yi saɓani a tsakaninmu da sauran al'umma, sannan muke saɓawa. A ƙarshe na taya al'umman musulmi farin ciki da kuma bakin cikin rabuwa da wannan wata mai albarka, watan rahama, watan magfira, kuma da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadojinmu, Allah ya sanya mu cikin wanda ya yanta daga wutan jahannama. Allah ya raba mu da wannan annoba ta corona covid-19. Allah ya nuna mana ƙarshenta. Allah ya bawa mahukuntanmu hikima wajen daƙile uslubin da ake bi a yau na takura al'umma da hana su harkoki, wanda duniya a yau kusan ana ta kira zuwa ga daina wannan ɗin, cewa abin da yake haifarwa na kisa, kusan kisan ƙari dangi, saboda talakawa ne mu, mafi yawan al'umma sai sun fita suke iya samun rayuwa. To abinda tsare mutane a gidaje yake haifarwa, da irin annoba da mutuwar da ake yi, da irin abin da ake hasashe na mutuwar yara da mata masu juna biyu, da tsofaffi, da magidanta waɗanda suke haɗe zuciya saboda talauci da ganin ba abin da suke da shi, komai nasu ya ƙare, hannu baka hannu ƙwarya al'umma suke rayuwa. Jama'a, shugabannin nan su ji tsoron Allah,
su bi hanyoyin da za su bi. Sun fi kowa, ba ma inkarin wannan annoban akwai ta, amma lallai Allah subhanahu wata'ala yana jin addu'o'in bayi. An yi ta wannan addu'a din, babban abin da ke nuna Allah ya karɓi addu'o'in mutane da irin mu'amalolin da al'umman mu suke ciki, da irin yadda ake faɗi na saurin yaɗuwa wannan annoba. Wallahi da ta mamaye, da ƙilan fiye da rabin al'umman mu nan sun kamu da ita, ko ma dubbai sun mutu, ba irin yadda ake faɗa ba. So ya kamata yadda Allah ta'ala ya sauƙaƙa hanyoyin kamuwa da ciwon nan, za ka samu ana cuɗanya ɗin na larura in ya kama, amma tare da haka adadin da ake kamuwa bai kai yadda ake faɗa ba. Ya kamata a ci gaba da sanar da mutane hanyar da za su kare kansu, hanyar da za su bi, kuma a taimaka musu wajen wannan, a sassauta wannan doka ta kwantata wa mutane da hana su walwala. Hukumomi ba za su iya wadata mutane da kayan masarufi ba za su iya ba, sun san ba za su iya ba. Tattalin arzikin mu yana wargajewa, al'umma suna cikin matsaloli. Hatta Amerikawa yau na ji labarin an ce Trump shi ya gaji da irin wayannan abubuwan, tare da cewa a duk duniya ba inda ma ake mutuwa da cutar kamar Amerika, amma sun fara gajiya da kan cewa dole ya kamata a fara budewa ana fita. Su mu ma muna tunani ya kamata mu su ji tsoron Allah, su koma su lura da wa'annan, a koma a lura da irin yanayin da ake ciki. In Allah ya sassauta, su masu sassautawa al'umma. Kada a ci gaba da kuntatawa mutane ba tare da akwai bukatan wannan kuntatawa din ba. Annallahu wali tawfiq wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.